yawa daga cikin musulmi maza da mata za ka yi suna cewa malam ni fa kullum ina da rikicewa akan tsarki ko kuma farillan sallah suna bani wahala ko kuma malam ina da kurakurai akan cikin sallata. Wani zai ce ma malam babu abin da ke rikita ni a kullum irin kabli da ba'adin nan. Kullum sai na tambaya amma har yanzu na kasa gane kabli da ba'adi ya take. Ko kuma za ka ce malam ina samun rikicewar al'ada, jinin biki ko jinin al'ada yana rikice mini malam. Ban san ya zan yi ba saboda ban yi karatun ba. Wani zai ce malam taimama da wankan jama'a ba mu iya ba malam, sai mu ce albishir zuwa ga duk wannan masu matsaloli. Insha Allah mun sanya karatun wani littafi wanda ake ce masa littafin Kitabul Akhbari, littafin Ahalari, Lahallari, wanda wannan littafin jama'a yana koya maka abubuwa guda 6 ne. Na farko littafin yana koya maka tsarki, ya ake tsarki, ruwan da ake tsarki. Bayan haka na biyu yana koya maka ainihin abin da ya shafi arwala, rukunin arwala, farlan arwala, sunnonin arwala. Bugu da ƙari na uku yana koya maka sallah, sharuɗan sallah, lokutan sallah, farillan sallah. Na hudu yana koya maka abin da ya shafi al'ada, jinin al'ada, rikicewa jinin al'ada, ya ake magance matsalar wadda take samun al'ada tana rikice mata. Na biyar yana koyar maka taimama a aikace, ya ake taimama da sauransu. Na shida yana koya maka abin da ya shafi wankan janaba, algusulu, wanka iri nawa ne, wankan juma'a, wankan biki, wankan al'ada ya yake ne. Yana kuma ƙara koya maka kabli da ba'adi. Wannan mai ahalari sai da ya kawo ka 38 akan kabli da ba'adi. Kawo ka ashe kana buƙatar ka san su ko dan kai ma kai karatun su ka huta. Tambaya ga malami ba ta wadatarwa ƴan uwa. Tambaya da malami ba ta iya gamsar da kai akan wasu abubuwa. Kai kana buƙatar kai karatun, ke kina buƙatar ki ilimin har karanta su da wani. To me zai hana kai karatun ahalari mana ka huta maka kanka akan kabli da ba'adi? Me zai hana kai karatun ahalari ka huta maka kanki akan rikicewar al'ada? Me zai hana kai karatun ahalari ka huta ma kanka akan sanin farlan sallah, farlan arwala? Da haka kar wanda ya bari wannan tsarin karatu an bar shi a baya, domin karatun online ne, karatun a hanyar gurin WhatsApp ne, karatun zaka iya bibiya ta ko ina kake a duniya. Da haka mun sa wannan karatun littafin na ahalari insha Allah a hanyar gurin WhatsApp za mu yi karatun littafin daga bango zuwa bango. Tun daga inda malam ke cewa awwalu ma yajibu al mukallafi sai mun kai tik inda malam rufe bayani akan abin da ya shafi kabli da ba'adi. Da haka wannan littafin bai fi ƙananan shafuffuka ne, ma'ana duka dudu bai fice darasi kaza za a ƙare shi ba wahala. Littafi ne ɗan ƙarami zaka iya yi, zaka iya yi. Da haka duk wanda ya san karatu ya san akwai lahallari, to har yanzu baka yi lahallari a duniyar ka ba, kuma kana samun matsala akan sallah, ai baka yi ba'adi ba, baka yi lahallari ba ne. Shi yasa da haka ka samu ka shiga wannan karatun da muka bude insha Allah domin ka magance duka waɗannan matsalolin insha Allah. Da haka wanda yake buƙatar shiga wannan karatu zai taɓo galabobi ne na WhatsApp, ga suna a ƙasashen duniya gaba ɗaya akwai. A WhatsApp za ka yi magana, duka lambobin na WhatsApp ne, ka ce kana so ka yi masa kala ahalarin nan ya ake na insha Allah. Da haka kar ka bari a fara karta ahalarin nan banda kai, kar ki bari a fara karta ahalarin nan banda kai, domin duk abubuwan da na zara muku a kusa cikin lahallari insha Allah. Ka yaɗa mana wannan bidiyon zuwa ga yan uwa insha Allah, ki yaɗa mana wannan bidiyon zuwa ga group na WhatsApp, sayin sada zumunta, group na zumunci, TikTok, YouTube, duk ku yaɗa sako ya isa, domin da yawa musulmi suna da matsala kan tsarki da alwala, ba su san ina su je su yi karatun ba. Kaga dama sun samu insha Allah, kuma karatu ne maza da mata da ana ɗauka insha Allah. A yi mana sharin kuma a taɓa lamba a shiga insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu